Bismillahirrahmanirrahim. Za mu ci gaba da karanta littafin Al-Akhdari na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari. Za mu tashi a fasali Fara'idul wudu'i. Fasalin farillan alwalla sab'un guda bakwai ne. Na farko an-niyyatu, niyya. Ga malikiya ga kowane fasali niyya ita ce farkon farilla. Na biyu mallan ya ce wa ghasalul wajhi da wanke fuska, wa ghasalul yadaini da wanke hannaye, ilal murfiqaini zuwa ga gwiwan hannu, wa massur ra'asi da shafan kai, wa ghasalul rijlaini da wanke ƙafafuwa, ilal ka'abaini zuwa ga ijiyar sahu, waddalku da cuɗanyawa, wal fauru da gaggautawa. Waɗannan su ne farillan alwalla guda bakwai. Sai wasu nanuhu sunnonin kuma alwalla, ghasalul yadaini wanke hannaye, ilal kuwa'aini zuwa ga wuyan hannu, inda shuru'i gurin farawa, wal madmadatu da kurkura baki, wal istinshaqu da shaƙawa, wal istintharu da hacewa, wa raddu massir ra'asi da mai da shafan kai, wa massul udhunaini shafan kunnuwa, wa tajdidul ma'i lahuma da karanta ruwa a kansu, wa tartibu da jeranta bainal fara'idi tsakanin farillai, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Wa man nasiya fardan min a'da'ihi, duk wanda ya manci wata farilla a gaɓarta, fa in tadhakkarahu idan ya tuna ta, bil qurbi kusa, fa'alahu ya aikata ta, wa ma ba'adahu da abin da yake bayanta. Wa in ɗala, misali mutum ne yake alwalla sai ya mance bai wanke fuska ba, sai ya kai ga wanke kai, to da ya tuno sai ya dawo ya wanke fuska, sannan ya wanke hannu, sai kuma ya kuma wanke kansa. Shine wannan ya ce fa in tadhakkarahu idan ya tuna farilla a gaɓata, bil qurbi a kusa, fa'alahu ya aikata ta, wa ma ba'adahu da abin da yake bayanta. Wa in ɗala in ko har ya tsawo, ƙila har ya kai ga wanke kafafu, to fa'alahu, ko kuma ƙila har ya sallah, to fa'alahu ya aikata ta wahdahu ita kadai, wa adama sallah, sannan ya mai abin da ya salla qablahu gabaninsa in har ya sallah. Wa in taraka sunnatan in ko ya bar sunna, fa'alaha ita kadai, wala yu'idu salata bai mai da sallah. Wa man nasiya lum'atan duk wanda ya mance lum'a, gasalaha ya wanke wannan lum'an, wahadaha ita kadai, min niyyatin da niyya. Wa in salla qabla dhalika in koyi sallah gabanin haka, a ada ya mayar da wannan sallat. Wa man tadhakkara al-madmadata wanda ya tuna kurkuren baki, wal istinshaq da shaƙawa, ba'da an shara'a fil wajhi bayan ya kai ga fara wanke fuska, fala yarji'u ilaihuma ba zai dawo a kansu ba, hatta yutimmal wudu har sai ya cika alwallarsa. Wa fada'ilu mustahabban alwalla, at-tasmiyatu yin bismillah, was-siwak da yin aswaki, waz-za'idu da kuma ƙari alal ghasalatul ula akan wanki na farko. Nan ya sa darbatul ula, amma ala ghasalatul ula akan wanki na farko. Fil wajhi ga fuska, wal yadaini da hannaye,
wal bidayatu da kuma farawa bi muqaddimir ra'asi da magabacin kai, a fara da gaba a yi baya sannan a koma dawowa. Wa tartibul sunani da jeranta sunnoni daga wannan sunna sai wannan. Wa qillatul ma'i alal wudu'i da karanta ruwa a cikin alwala. Wa taqdimul yumna alal yusra da gabatar da dama sannan hagu. Yaba a gare shi takhlilu asabi'il yadaini tsitsefe hannayensa. Wa yajibu yana wajaba fi asabi'il rijlaini tsitsefe kafafuwansa. Wa yajibu yana wajaba takhlilul lihiyatil khafifa tsitsehe gemansa mai sauƙi fil wudu'i a cikin alwala dun kashifa, amma in ba ta da yawa ba sai ya tsibe ta ba. Wa yajibu yana wajaba takhliluha tsitsefe geman nan tashi fil gusuli a cikin wanka walau kanat kashifa ko da ta kasance mai yawa. Anan za mu tsaya insha Allah, sai mu tashi fasali na gaba. Idan akwai tambaya ko ƙarin bayani ko abin da ba a gane ba, insha Allah za a yi tambaya.